ina maraici ki zaki ɗeba kewa zan baki lokaci na ki daidai da ra'ayina in babu ke ina jaddada wato za a ganni gawa mafarki nake ina wai kike da zanganki akwai sakunan da na yi tanadi da zambaki kawai damuwar ido so suke su kalle ki tuna min gizo tsawon lokuta da surariki kan so ina tafa cikin idona sanda na lena idanuwanka a cikina ga kaina hotonki na zuciyata shine ya fito idona masoyin na rayuwata dukkanni na baka kuma masoyiya kike ka zamto sinadari na rayuwata wadda Allah tambaye ka ne me oyi a kaman tafi kullum ka cikin budu kuma ka danne wallahi to ya sani za mu cajin kai ne wallahi kawai ba yana fitowa kana ji yaya yana fitowa fu yawar ci wayar zamu wani comedy kawai je bude yana budewa sai ya fito fu yana shiga muka ce yaya ba mu kulli wai inna lillahi wa inna ilaihi me ya faru wai wallahi na manta shi a cikin budin to gaskiya ni ina kira ga jarumawa da kuma wanda suke hada abu aiki guda biyu jarumi ya zama to shi ne producer wannan wayo ne yawa gwara ka samu wani producer misali yanzu a ce ka ba mai shadda producer din to ai ga ko producer yanzu ka ba mai shadda ka dauko kudin gaba ɗaya yanzu in ka ba mai shadda wannan producer din sai bayan duk mun san komai mun san yadda ake yi bayan ba wanda zan ba producer ai sai dai ko producer ka ga shi yanzu misali ka je ka hada aiki bi ka daga kullum to ba ga shi an bude ba ko na ba shi ai zan yi ko na ba wani ai ko ka ba da